na gode muku kwarai da gaske. Mun gode kwarai da gaske. To Allah gafarta malam, irin kokular da Allah ya bai wa yarka Maryama ya tattaro hankalinmu da akanta. To mu wajabta wa kanmu da sa ido da ba ta gudunmuwa a duk hanyoyin da za ta bi karatun ta ci gaba, domin samun shiga kowace jami'a ba zai ba ta wahala ba. Jami'a ba kika ce? To hajiya ko shakka ba, jami'a ba za ta mallaki 'yata ba. Na tabbata kana da dalili, alaga. Jami'a ba wani guri bane illa wani dandali da yake koyar da tarbiyyar turawan yamma, wanda ta yadda ko kuma ta amince da a haɗa maza da mata a cakuɗa su guri guda, kuma ta aminta da cewa ko ta halatta tsiraici. nan ko kaɗan ba wani abu ne da ya kamata a ga 'yata a ciki, domin ba zan yi da tarbiyyar 'yata ta lalace ba ne. Tarbiyyar da Maryama ta haɗiya ta bi jininta ba za ta taɓa amayar da ita ba. Allah gafarta malam, kada ka yin abu mai amfani saboda tsoro abin da ba zai faru ba. Abu mai amfani dai ta riga ta yi shi, ta iya karantawa, ta iya rubutawa, kuma za ta iya ba wa 'ya'yanta darasi a gida nan gaba. To don aka buƙaci fiye da haka, to an buɗe wata hanya da wata barna za ta shigo ciki. Ni a gani na ala gafarta malam, in an yi fiye da haka an buɗe hanyar samun gagarumin amfani. Kamar wace irin hanya? A sa ta yi karatun kawai malam, ta hanyar da za ta kawo mafita ga matsalolinmu na addinin musulunci. Kamar yadda ake kai matanmu musulmai asibiti da matsala irin ta aihuwa, kaga likitocin maza ne, wasu su ma a ciki ba musulmai ba ne. Kaga wannan matsala ce wanda za mu iya maganta ta, mu bar 'ya'yanmu mata su yi karatu saboda su cika wannan guraben, ya zamanto mace musulma in an kai ta asibiti za a iya damƙa ta hannu yar uwarta musulma, ko kuma makaranta ya zamanto musulmai ne suke koyarwa, saboda 'ya'yanmu suna kwaikwayon wasu dabi'o'i na wasu malamai. Kaga haka za mu iya kare 'ya'yanmu daga koyon munanan dabi'u na wasu mabiya addini. Kaga ta wannan hanyar ci gaba da karatunta zai kawo alkhairi. Principal, irin wannan amfanin da kike faɗa, to kafin a kai gare shi, to anan ne gagarumar matsala take faruwa. Kuma mutum sai ya kasa yin abin da Allah ya ɗora masa, bi ma'ana su 'ya'ya waɗansu ababen kiwo ne ga iyayensu. To wajibi ne idan an baka kiwo ka iya, kamar da manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninmu ababen kiwo ne, kuma dukkaninmu amma ababen tambaya ne bisa ga abin da aka ba mu kiwo. To na ganin wannan akwai kuskure. Ni ba ni da ikon na canza abin da yake a shimfiɗe na ci gaba da karatun gaba da sakandare ne yadda zai yi karo da wata barna. Makami na guda ɗaya ne tak, shine na ikon da nake da shi akan 'yata, na hana ta yin ci gaba da karatun domin tserar da mutuncinta da kuma abin da yake nauyi a kaina. Abin tambaya shine ko kin san wata jami'a na mata ta mata zalla
ko kuma wata jami'a wadda tsarin tafiyar da ita yake shimfiɗa akan tsari da tsarki. To wala gafarta malam, ba na zo yin jayayya da kai ba. Kaga kowace jami'a ta bai wa kowace mace daman ta tsare kanta. Ko da yake bata za mu sa ido akan wasu damammakin ba. Babbar abin da ake bukata mace ta je jami'a da shi. Tarbiyya daga gida da kuma tsoron Allah. Kai kuwa ka bai wa 'yarka kyakkyawan tarbiyya kuma ta kasance mai tsoron Allah ce, kuma ni ce shaida akan haka. Sannan kana binta da addu'o'i na neman tsare. Allah mai rahama ba zai baka kunya ba. Maryamu ya ce ita kaɗai da zan iya rantsewa wallahi jami'a ba zai taɓa yi bata ta. Ina roƙonka malam da ka bata dama don ta amfani al'ummar musulmai. To ba zan ba da tabbashi na cewa Maryama za ta ci gaba da karatun gabar sakandare ba, sai dai kawai zan yi alkawari ko zan ɗauka miki alkawarin cewa zan yi tunani akan haka, na ga yiwuwar haka ko kuma rashin sa. Sannan na gode da kyau yadda da kika nuna damuwarki bisa ga wani abu da kike hangen za a samu nasara a kansa. To na gode malam da ka saurare ni. Allah ya sa wannan zama ya kasance shine mafarin alkhairi. Madalla. Assalamu alaikum kenan. How did you do it? How? Kada kice ya amince. Ya amince? Ni ce ta farko da zan fara shiga jami'a. Wow! Na san za a yi haka. Ya kai kika convincing din sa ranke da ni. Ai na dauka ba wani abu mai wahala kamar yin haka. Maryama, har kullum in zaki tinkari mai ilimi akan abin da ya dace, ki je kan ki tsaye. Don shi mai ilimi a duk inda yake, iliminsa ya koya masa akan ya saurare ka, ya ji abin da ka zo da shi, ya maka tambayoyi, ya kuma jirin amsan da zaka bashi, ya kuma karbi abin in ya kasance mai kyau. To amma kin ga jahili shine bai saurare ka ba, amma kuma yanke ma hukunci. Idan kuma ka ci sa ya saurare ka, ko bai gane ba sai ce ma ya gane, kuma yake ai masa karin bayani, ya shirya kuma abin da ka zo da shi ko da ya fahimta, domin jahilcinsa ya koya masa in ya yarda kuwa to ya faɗi. Ilimin da babanki yake da shi Maryama shi ya baki daman shiga jami'a. Haka ne, amma har da ke ma ranke da ni. Na tabbata yayyuna biyu da suka yi aure da a hannunki suka yi secondary school su ma da sun ci gaba da yin karatu. In sun kasance masu kokolwa irin taki ba? A wani ikon Allah kuma, in gidanmu duka muna da kwakwalwa. Baban ku kuka biyo. Maryama, ina tsammani ba sai na baki shawara ba wajen tsare kanki a jami'a don karki ba mu kunya ba ko? Ba ki bukata a ke da محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآذره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراء ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا. الحمد لله. ولا وقع؟ ما جاء. تعالوا. أشكرا. إننا. Wala Bakar, ko kana da labarin Maryama ta shiga jami'a? Kwarai kuwa. Abokan na ga lokaci yayi
da za ka bayyana abin da yake cikin zuciyarka. Domin barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Kuma idan ka bari Maryama ta shiga jami'a, akwai kyakkyawan zaton soyayya da ka daɗe kana gina a cikin zuciyarka za ta bi iska. Haka kana gani wani saurayi a cikin jami'a zai same ta cikin ruwan sanyi. Kana razana zuciyata akan abin da ni da kai ba za mu iya magance ta ba. Zuciyata ta yi ta gina min abu irin wannan, amma na yi saboda na san tunanin haka ba zai taɓa bari na in zauna lafiya ba. Gashi dai ban tsira ba. Ba na faɗa maka bane haka don na hana zuciyarka sukuni. A'a, na faɗa maka ne don in zaburar da kai wani abu da zai iya canja halin da ake ciki. To me zan iya Isa? Na taɓa mallakan ikon sawa ko hana yi a cikin gidan nan? A'a, ba sawa za ka yi ko hanawa ba. Malam kawai za ka sanar cewa kana santa. Idan ya san cewa kana santa ba zai bata ta shiga jami'a ba. Kaga Malam Isa, tuni na gama yanke ma kaina shawara. Maryam matata ce, zan aure ta. In ko ba matana bane bayan da za a aure ta, saboda ni yanzu daga gan na mika ma Allah komai, addu'a kurin nake. Allah ya zaba mu abin da yafi zama alkhairi a gare ni. To, shi kina Malam Abubakar, Allah shi ya mana. To amin da albarka Allah. Maryam, kin ga ke ce mace ta farko a gidan nan za ta fara tafiya. Dan haka ki tuna duk abin da zaki aikata a jami'an nan zai shiga tarihin gidan nan. Idan kika yi wani abu mummuna, kin ga bayan kin bata sunan gidan nan, kin jawo abin kunya a ɗakin nan. Kin ga zai zama kin jawo kannanki su ma rasa damar yin karatu. Dan haka duk abin da zaki yi a gidan nan, duk abin da zaki yi ya zama to kin tafi da tarbiyyarki ta gidan nan. Kakke da ki bata sunan gidan nan, ki ja mana abin kunya. To saboda haka ki natsu, ki tafi da tarbiyya irin ta gidan nan. Kuma ina so in gaya miki, a duk kai kawo da zaki kada ki yadda ki rabu da tarbiyya irin ta gidan nan. Kuma a duk kai kawo da zaki kada ki taba manta cewa ke yar gidan nan ce. Insha Allah zan kiyaye mama, kuma insha Allah ba zan zama na sanadiyar jawo wani abin kunya a cikin gidan nan ba. Dai kawai ki taya ni da addu'a. Allah ya sa ni da na shiga makarantar nan in samu komai da sauki. In ga makarantar nan kamar yadda na gama secondary school din. Allah ya da addu'a ka kullum ana nan ana yin